A yammacin jiya muka samu labarin jaruma Maryam Waziri ta yi aure, wato Laila ta shirin labari na. Wanda sai ganin labarin aka yi, wanda ya ba wa ɗaukacin mutane mamaki, har ma da abokan sana'arta. Domin ba wanda ke da labarin shirin auren, ko katin gayyata ba a gani ba, sai labarin an daura aka ji. Sai dai kuma wannan ba zai zama wani abin mamaki ba, domin kasancewa wannan ba sabon abu bane auren bagatatan ga jaruman Kannywood, musamman mata. Wanda hakan ya faru akan jarumai ba za su kirgu ba. Kwana-kwanan nan an yi irin wannan aure ga jaruma Rahama MK da ke fitowa a matsayin matar bawa mai kada a shirin kwana 90, wanda sai bayan kusan sati biyu da auren hotunan da mijin da ta aura suka bayyana. Da fara Maryam Aliyu Madam Gwariri ce ta fara wallafa karamin bidiyon ta kwararta ta Maryam Waziri cikin shiga amare game da yi mata fatan alkhairi. Wanda daga baya kuma daraktan shirin labari na Malam Aminu Saira ya wallafa bidiyon shi ma yana mata murna da fatan zaman lafiya a madadin kamfanin Sairan Movies.